who are playing here, no job, no rest. Everyone on you. Ya ne kan? Ya aka yi? Ya ji. Ya Adamu. Sallan nan ka san yau take sallah fa. Wallahi yanzu ma hakan nan gidanmu zan je in saya mana kayan abinci ne ka gani abin da yasa amma bayan je kasuwa gaji. Ai bayan Allah ya dawo da mutum na. Kaman ya ni da kuɗi na yana cin Allah ya yarda. Za ka je ka ce ba Allah ya yarda. I'm just good. I like it. I'm just good. Ya Adamu. In Allah ya yarda wasu ne na haɗu da su wallahi in Allah ya yarda sun bani wahala in Allah ya yarda. Kai kan ba ni to in Allah ya yarda. Kuma Allah ya yarda. Mutane sai ka ce ba Allah ya yarda ba Allah ya yarda.